ki malam ha sai ku kira mana garba habu na magaja Allah ya yarda Allah ya ma arziki dan yawo baban sala maki mai sa ai da mamaki mana arziki amin dan yawo baban sala na fara mana dangaba kai dan yarin dutse ba ni bayani na ringi garba uban akuriya garba habu garba na ramatu garba habu na magaja dan Allah halala ya dada mai arziki dan garba baya wasa da mu Wani ya tafi bai raina mutan jalin gaba in dai waka ni na dan garba na baɗu mana amina da rabu magajiya yar yobe kai jama'a waka ta ta dan garba ranar rabu kaya za ta zo Allah ya ranar auren rabu magajiya da aliko tsanin bala da ya fara yarinyar nan Allah ya da dan garba yau mana malam bala da yayi hankali dan ga ban san ka da coci ba bana coci dan yawo baban sali sai amina gulgul yar mutanen wani ya da mulkin kai tun gulan abu ta da ban san maka ban biya dan zaka da alheri dan abu ya gode da to nake ka wajen haka za ka bi dan garba na ɗauka ta wajen kudi za ka bi ba dan garba na ba ka ganin mu ba Alhaji Musa dan binni duk wanda ka ji an kira a kasa dinnan to ai duk darajar ka ce albarkacin sa ne daraja ne dan garba har Alhaji Musa na Salama ku kiransa shi ma darajarsa ne. Alhaji Abdu mai sai da mota na Alhaji Alhaji Audu mai sai da mota Allah ya taimaka dan binni Sana Ali dan garba na sani Ali bai na Aminu Wale Allah ya taimaka uban kobara ta taimaka mu shi ma mai kaunan mu ya ne dan garba dabi dan Alhaji ya lami da inusa ne Allah ya ji dan su inusa din Musa dan binne uban kobara gwani baban zai baban Zara da Maryam uban Zainab kuma baban Zainab uban Dahiru baban Dahiri jarumi baban Hawwa Allah ya baban kiyaye Hawwa Magakari dan binne uban umma mai kaunan mu ne baban umma uban Ali ne ran asabar da ya zo gidana shali ya yi rabon kudi Ya bani baban bai san ciwon su ya ba bani da ka guda dan garba da ka guda dan garba amma kai mana handama ya yi baka jika haka guda aka dan garba ya bani da ka guda Allah ya dada mana arziki dan minni Allah sai bani tsohon keke dan garba na gyara saboda ni mutumin kauye ne. In ka je ka gaya mana. tun da batiri ya wuya in ya baka keken na tabbata zabiya taimaka kai ko baka doki zaka hau dan yawo baban sali yanzu fetur sai mai ido da kwalli za ya sha sai mai hannu da yau ba koko hannun gari murtala ba a zancen murtala sai dai yobe zuwa gaba yanzu garwa guda sai kana da jaka biyar yawa fetur garwa guda rannan na gani gidan manza na sha sai na ji an ce wani mai damala sai ya ce da ni to ni dai ban san shi ba ko polis ne ko soja ne Allah kai mana magani ya ce Ali sai ka ban hancin naira ɗari Haka ne, ɗan garba. ni ba zan baka ba domin ko ba ka same shi ba dan garba Allah ya kiyaye yau haka ne haƙuri ni jawo tsumman mota ta gida aiman ai ba su ba ni ba ture mun kai dan garba ture mun kai wannan tsadan fetur kai waye ba ni kuɗi a nan sai da na kademi shi ma ya bani na ce ba ni da Abubakar garba ba da Dahiru kanta da hayaka ta ko jarumi Dahiru sharkwata mai kanta na garba saje Allah ya taimaka mijin Alhaji Yara ya ke bani na ce ba ni ya haya kata ko mijin Alhaji Yara bi mijin haji ya rabi Allah taimaka kame Alhaji ya hawan hazara ta kawo wazo biya hawan yobe azare ta taimaka masu filar mace zamani mai kyautar wazo biya magana kaɗan sai wazo biya dan garba hawan azare ta ba da kuɗi ta taimaka Alhaji yari musu maida ita ma ban miki ta ba Allah ta duniya
ta taru. Alhaji Ali Gabunta na unguwa danya Allah taimaka ma. Alhaji Ali kafinta na unguwar dan ya ce bai sai shi ba. Kanda bai ji ka ba. Alhaji Ali kafinta tali bai sai shi ba. Ni kan Alhaji Abu ne dan garba. To aini ka san na biya tun na yaro na kankani ni a gidanmu na san da shi. Garba uban bai na shi garba mai dangarama. Mai dangalama Allah taimaka. Mai motar zamani mai motar zamani ya isa. Baban Hajjatu uban Hajjane Allah taimaka na Hajjajin mai jarumi. Uban Hajjatu. Balai na mijin yar umma ba. Ni balai na mijin yar umma ba. Gulbi ba ka ban gari. Allah taimaka. Gulbi ba ka ban gari sai daɗi. Ai babu jira sai ɗiba, balle na garba uban Hajjatu ba. Uban da Hajja aji ne. Daji ba a ma Sunan ƴaƴan shi ne. Uban Hajjatu daji ba ya ma kaure. Shi ne baban Hajjatu ne. Baban Haliba, garba mazakari, mai dangalama na fatas kumu. Ya gwada mana ya isa. Dan kare kare mai dangalama na tafas kumu. In dai mota za a sha dan garba. Na mai dangalama na tafas kumu. Allah ta duniya dan garba. Sai na fatar kuma kai. Dalla da arga Allah ya taimaka. Alhaji- Ina ba aminin garba ne. Alhaji- Mai dangalama na tafas kumu. Na Alhaji Hassan yaro kaset. In ka ji an ce kai ni tafas kumu, wannan ba kare kare sun faɗa. Mu ba mu je ba fatas kumu. Garba habu ne magariya. Na Musa manaja ba. Shawarar Musa manaja Allah taimaka. Ya isa dan garba. Shaliran nan ya nuna mana arziki. Ya nuna mana ya isa dan garba. Rannan mota ta tsaya. A nan a garin mu ne. Wai a kai Kano